yamma a birnin Enugu na Najeriya karfe 2 na dare kenan a birnin Manila na kasar Philippines. Masu raro Zahiruddin Umar Dutsen Kura ke farin cikin kasancewa tare da ku a cikin shirin. Saraki da fada da yayan sarakuna mu bauta ma Allah ko mu gama da Ahmad. Mutanen Malaka Allah saka muku da hairan mun gode a ci gaba da addu'a saboda kwanciyar hankali da zama lafiya. Muryar mai martaba sarkin katsanan maradi Maryamawa Alhaji Alizaki na jamhuriyar Niger kenan da Allah ya rasu a dazu.